a gudanar da murna da farin ciki cikin lumana ba tare da wani tashin hankali ko tarzoma ba. To jama'a assalamu alaikum. Na so in fara da godiya ga Allah, kuma in gode wa duka 'yan Najeriya, musamman jama'a jihar Kano waɗanda suka fito suka yi zaɓe, suka zaɓi jam'iyyar mu ta NNPP, New Nigerian People's Party. A cikin wannan jam'iyya babu wasu masu kuɗi, a cikin wannan jam'iyya babu wasu masu riƙe mukami ko a ƙasa ko a jiha ko a ƙananan hukumomi. Talakawa masu neman canji na alheri, maza da mata, musamman ma mata, suka fito suka zaɓi wannan jam'iyya, kuma aka sami gagarumar nasara. Musamman ƙuri'ar da muka samu in aka yi la'akari da wanda gwamnati ta sa aka ɓata, domin duk wani overvoting da aka yi gwamnati ce ta sa aka yi, kuma inda muke da ƙarfi. Duk wani akwatu da aka fasa gwamnati ce ta fasa shi domin a rage mana ƙuri'a. Duk da wannan, cikin yarda Allah aka samu gagarumar nasara. To kuma abin da aka yi shekara ta 2019 a wannan karan ma mun ga alamu na a mai da wannan zaɓe inconclusive, amma da cikin yarda Allah bai bari hakan ta kasance ba. Dan takararmu Abba Kabir Yusuf, Allah ya sa ya samu nasara. Nan nake kira ga dukkanin magoya bayan mu a wannan jiha da ma wannan ƙasa tamu da su gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin ta wannan ne kawai za a samu ci gaba a wannan ƙasa. Muna addu'a da Allah ya ba wannan shugabanni namu a Kano, gwamna da mataimakinsa, yawan rai da lafiya, da kuma aiwatar da tsare-tsare bisa ga aƙida da san al'umma domin ci gaban wannan jiha tamu ta Kano. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, ba abin da za mu ce da jama'ar jihar Kano wanda suka zaɓe mu ba don kuɗinmu ba, ba don komai ba, sai don yarda da suka yi da mu, da nufin cewa in Allah ya sa muka samu, su ma rayuwarsu za ta canja, za ta samu ci gaba a wannan jiha. In Allah ya yarda wannan tafiya tamu ba za mu ba su kunya ba. Na gode jama'a, assalamu alaikum.